Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, shin da gaske ne dokta ya canja wani malami magana? Malamin bai ce harsashi ne a cikin kansa guda 38 ba, a buraguzai ya ce? Domin haka malamin ya fito ya inkari. Yanzu bara mu saurara mu je da ya inkari. To kuma yanzu ga wani izgili wai kaji wa harsashi 38 a kansa. Wa harsashi 38. Da Allah haka na ce? Harsashi fa za ka ga wani fa yayi girman babban yatsa ko a tsawonsa, wani ma bai fi ba. To za a harba mutum 38 a kai a daidai ina za su shiga. Ya san ba harsashi na ce ba, ya sani sare, baraguzai na ce, har na ce yan kuci-kuci, amma wai a harsasai na ce sai suna wato ya zama. To ka ji abin da ya ce, shi bai ce harsashi ba, cewa yi buraguzai. To yanzu abin da zai ragba wannan kaddama shine mu saurari jawabansa na farko. Shin harsashi ya ce guda 38 'yan fici-fici ko kuma cewa yi buraguzai? Wata sabuwar kalma da ni ba ma taɓa jinta ba ma sai a bakinsa yau, buraguzai. To bara mu saurara mu ji, shin buraguzai ya ce ko cewa akwai harsashi, wani likita ya gano da akwai harsashi 'yan fici-fici guda 38 a cikin kansa? Bara ku ji. Nan kuma har wala yau harsasan da ke ka akwai wani likita da ya gani ihu mai ya ce ba yadda a wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana kan wannan yana da rai. Harsashi har guda kuci har guda 38 a kai sun watsu wasu haƙa rashin ƙwaƙwalwa. To ba mu mace mu yi cewa wani Allah mai rayawa shine ya raya kawai, shi ke haka Allah shi ya halitta kuma yana shi mai rayawa. To kaga cewa ya harsashi ba cewa ya buraguzai ba, amma shi da kansa da iga musu cewa wannan magana da akwai tabo a cikinta, da akwai lam'a a tare da ita, sai fito sai kare ta kansa, sai ce shi bai ce harsasai guda 38 ba, shi cewa ya buraguzai. Alhali kuma a magana tasa babu kalmar buraguzai a maganarsa ta farko. To wannan ita ce shi'a, kuma babu yadda za a tallata shi'a da irin waɗannan khurafat ɗin, domin la'alla iya samun waɗansu marasa fahimta su iya ruɗuwa da wannan abin da ake ta yaɗa shi a matsayin karama, su ce bai to gaskiya tun da an samu irin wannan abu. To amma sai aka samu manyan malamai masu hangen nesa irin su dokta, alhamdulillah, suka yi magana akan abin, suka tabbatar da cewa abin nan abu ne da ike ya saba wa hankali, ba zai taɓa yiwuwa ba daidai ba ne ba, ƙarya ce. Kuma dokta suna da ikon su yi magana akan irin wannan matsala, halin kasancewa su jagorori ne na al'umma kuma malamansu, saboda haka suna da haƙƙi su yi tsokaci akan duk abin da al'ummarsu wa'inda suke jagoranta suke su ne malamansu suke iya gani ko suke saurara a social media, su fito su yi bayani su ce abin nan da ke yawo a social media kuke sauraron sa ba gaskiya bane ba, su yi tsokaci akai. Wannan haƙƙi ne suke da shi su sauke shi, domin kada waɗansu wa'inda suke da kalamar fahimta su ruɗu da abin da ake yaɗawa a matsayin karama su kama a matsayin sun kama makama. Wannan shine isa suka yi ma magana. Amma su dokta alhamdulillah in kana bibiyar al'amuransu za ka ga karantarwa ce tsantsa ta ilimin addini, ba ma su cika yin tsokaci ko yin magana cikin al'amuran wasu abubuwa da suka shafi irin wayannan abubuwa ba. Ba sa yin ma magana akai, karantarwa kawai suke magana. Kuma cewa ka girmuwa ne ko ka fi shi ilimin addini, wannan abin da ake cewa da shi faɗa albarkacin baki ne kawai. Mutum yana da dama ya faɗa abin da ya zo bakinsa, amma magana a kalli su dokta a ce an fi su ilimin addini, wannan ayi kawai dai shaci faɗi ne kawai, mutum kawai ya faɗa ne don ya ji daɗin bakinsa. Musamman ma shi mai magana su ne fa wannan manyan larabawan da suke wani irin larabci na musamman. كثيرا لأنني جئت بالشرط ألا أتكلم. كنت تعبانا جدا وحتى إني مصاب بوجع في الرأس، ولكن مع أنني عندما وصلت إلى الدار وجدت الإخوة جاءوا لاستقبالي بعد الساعة 5. قلت لهم آتي فقط لنبادل التحيات فقط. To kaga ana irin wannan larabci haka kuma a kallo su a ce da su an fi su ilimin addini, kaga irin wannan al'amari ai bai kamata a dinga jin sa ba, musamman yana zuwa da yanayi na alfahari da a cika baki. Wannan bai kamata ba daidai bane ba. Abu na ƙarshe, yan shi'a masu zage-zage, masu zagin su dokta din da masu zagin mu da masu zagin sauran ahlus sunna,
babu shakka mu dan shi'a in ya zage mu wallahi daɗi muke ji, domin ya girmama mu ne, ya sanya mu a layin da isa su sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Uthman, nana Aisha, nana Hafsa, sayyidina Anas bin Malik radiyallahu an, sayyidina Muawiya da makamantansu. Saboda haka dan shi'a in ka zage mu ma dalla za mu ce da kai, ma'ana kana ba mu tabbaci ne akan cewa mu ba naka bane, mu ba yan shi'a bane ba, mu ba ma tare da kai a aqida, ba ma tare da kai a fahimta, ma'ana mu ahlus sunna ne, mu ba yan shi'a bane ba. To kaga in ka aibata mu da irin abin da kake aibata sai na Abubakar da shi, ai ba za mu ji haushin ka ba kenan. Mu matsalar mu ji kana yaban mu kana cewa mu naka ne, to mun samu matsala. Sai dai kawai za mu ci gaba da taku da addu'a yan shi'a, Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da ku sunna, Allah ya fahimtar da ku sunna, Allah subhanahu wata'ala ya sa ku daina shi'a, Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.